أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To wannan takaitaccen jawabi ne game da hukuncin tsoratar da mutane shedannu. Shin wayannan shedannun mutane ko shedannun aljannu? Wannan matsala ta tattaru ne da aƙida. To duk abin da zai gurɓata aƙidar mutane ya halaka su ya mai da su mushrikai, to ya zama kuma wajibi a yi ma mutane bayani. Sababin yin wannan bayani ya zo ne domin bukata da wasu ɗalibai suka yi a yi musu bayani game da wani labari da yake ta yaduwa cewa wayansu aljannu sun ɗauki wata mace akan mashin sun kai ta Abuja, nan take kuma suka dawo da ita da irin da wayannan tatsuniyoyi da ƙaryarki wanda ke saƙa su da Kur'ani ko da gurɓatattun kissoshi wayanda ake ɗaukowa daga littattafai na ahlul kitab ko hadisan da ba su inganta ba masu rauni a zuwa gurɓata aƙidan mutane. A wannan bayani na niyan in fitar da magana ingantacciya sahihiya wadda yake babu shubha a kanta game da wannan mummunan aiki na tsorata mutane, abinda bai kamata tsoratar da su ba. Da farko dai Ubangiji subhanahu wata'ala ke gaya mana fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Saboda haka Allah ya yi umarni da a yi ma mutane gargadi ko a tunatar da su da amfani da Kur'ani ga wanda yake wato ina jin tsoratawar shi. To irin wayannan matsaloli ba abin da ke warware su kamar komawa zuwa ga shi littafin Allah, domin yanda Allah ya tsara littafin shi kuma Allah ya yi umarni ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah zalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kuma abinda duka kuka saba wa juna a cikinsa na ko menene, to hukuncinsa a mayar da shi zuwa ga Allah. Wancan shi ne Allah Ubangijina, a gare shi na dogara kuma zuwa gare shi nake mayar da al'amariya. Ashe ya kamata duk abinda Allah ya hukunta a cikin littafin shi musulmi ya koma gare shi, ya imani da shi. Sannan in ana maganan imani, matsala ta aqida, masdarin ta ko da ake ɗaukan tauri biyu ne tak, shine abin da yake bayyananne na Qur'ani da kuma abin da ya inganta daga hadisin Annabi alaihi salatu wassalam tabbatacce wanda yake babu shakka ko kwanto akan shi. Ita aqida yaqini ce, ba a yi da zato. To saboda haka shin tsoratar da mutane wayannan aljannu da ƙarerake da wansan mene hukuncin shi? Farko dai mu ga me Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mana game da shedannu da aljannu. Na farko dai ana son musulmi kullum ya dinga neman tsarin Allah daga waswasin shedannu. A cikin sura da Allah ya saukar wadda yake ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 2 ma in ya fara magana ya kamata a koya mishi santa, sura ta ƙarshe a cikin alkur'ani shi suratun nas. Me Allah ya ce mana, qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Ma'ana cewa kace ina neman tsari da ubangijin mutane, mamallakin mutane, abin bautawar mutane, daga sharrin mai sanya waswasi mai boyewa, wanda ke sanya waswasi a cikin kirazan mutane, daga aljannu da mutane. Abinda ake so mutum ya nemi tsari daga waswasi da aljannu da mutane ke yi na kawo ma mutum shubha cikin addinin shi. Daga cikin waswasin shedannun mutane da aljannu shine tsoratar da su ko tsoratar da masu raunin imani ko karamin ilimi, a dinga tsoratar da su shedannu yan uwansu na mutane ne ko na aljannu. Shi yasa Allah ya gaya mana a suratu Ali Imran
innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Ai wancan da ke tsoratar da ku mutane ko ku aljannu shi ma shaidani ne, yana tsoratar da 'yan uwan shi. Fala takhafuhum, saboda haka ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsorona. Wancan shaidan ne kawai yake tsoratar da ku masoyansa, to kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona idan kun kasance masu imani. Saboda haka duk lokacin da ka ji mutum yana tsoratar da kai shaidannu, yana fankama al'amarinsu, yana ba su ƙarfin da Allah bai ba su ba, to ka san shi shaidani ne. Saboda haka duk wanda yake tsoratar da mutane shaidannu ko aljannu shi ma shaidani ne. Abun tsoro shi ne Allah kawai. Bai halatta mutum ya ji tsoro wani abu bil ghaibi sai Allah shi kadai. Kuma har in wani shaidan ya maka wani waswasi, ka ji fargaba ko ka ji wani fisgen abu a cikin zukatanka, to ga abin da Allah ya ce, imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu samiun alim. Kuma imma wata fisga daga shaidan ta fisge ka, sai ka nemi tsari daga Allah, lalle ne shi mai ji ne masani. To abin da Allah ya nuna mana alkur'ani cewa fa shi makirci da kaidin shaidan abu ne mai rauni, kuma Allah ya gaya mana alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, masu imanin suna yin jihadi ko suna yaki ne ta farkin Allah. walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut, amma wanda suka kafirta suna yaki ta farkin taghut shine shaitan. waqatilu awliya shaitan, saboda haka ku yaki ma'abota majibintan shaitan, inna kaida shaitani kana da'ifa, domin kaidin shaitani ya kasance mai rauni. Kun ga kenan Allah ya yi umarni, ko ko Allah ya umarci mutane da su yaƙi ma'abota majibintan shaitan, domin shaitan kaidin shi mai rauni ne, bai iya yin komai. Da ko shaitan na da wannan irin ƙarfi, ya sace mutane, ya fizge mutane, ya danna mutane, Allah ba zai kallafa muna yaƙin shi ba. To amma da yake kaidin shaitan abu ne mai rauni, duk wanda ya ce kaidin shaitan yana da ƙarfi to ya karyata alkur'ani, kuma duk wanda ya karanta alkur'ani wannan yana gurɓata aƙida, ya mai da mutum kafiri. To akwai shubha da kullum masu son nuna shaidannun nan da aljannun nan suna da wani ƙarfin yin wani abu na taimakawa ko na cutarwa ko na halaka mutane. Abinda suke dogara da shi, abinda Allah ya nuna mana game da annabi Suleiman alaihi salam. domin a cikin suratul sad Allah ya gaya mana kissa game da fitinar da Allah ya mishi. walaqad fatanna sulaymana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ya ce lalle mun fitini Sulaiman kuma mun jefa akan karagar shi jasadan, wani gangan jiki, thumma anab. A wurin tafsirin nan malamai kamar Qurtubi da Ibn Ashur at-Tunisi sun yi bayani duk abubuwan da ake rawaitowa duk ba wani hadisi ingantacce, sai kissoshi na Isra'iliyat na littattafan Yahudu. Amma da an bin nassin Qur'ani ko zahirin shi me yake cewa? Lalle Allah ya ce mun fitini Suleiman kuma muka jefa akan karagashi, wato kujerar shi, wani gangan jiki, jasadan, wani gangan jiki. Thumma anab, sai dawo, wato ya tuwo mu Allah. Wato anan Allah ya fitine shi bayan ya bashi mulki, kuma sai ya kwace mulkin, wato sai ya mai da kujerar mulkin shi gaggan jiki wanda yake bai iya mulki. Wannan fitina bayan an ba mutum mulki kuma a sance mulkin na, a kwace mishi mulki domin wani abu da ya kamata ya yi. Allah yana kaman shiryar da shi don wani abu da yake ya aikata. Thumma anab, sai shi Suleiman da ya gani haka sai ya tuba zuwa ga Allah. To dai tu wannan me yace? Qala rabbi ghfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Sai roki Allah, ya Allah ka gafarta mu, kuma ya Allah ka bani wani mulki, shine yace mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda yake bai cancanta ga wani bayana. To bayana ba wani wanda zai samu irin wannan mulki, innaka antal wahhab, kai mai yawan kyauta ne. Sai nan Allah ya gaya muna fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukhan haythu asab
والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا للزلفى وحسن مآب. Allah ya gaya mana nan bayan ya roƙi wannan mulkin da yake ba zai dace ba da wani sai shi, sai Allah ya ce mana fasakharna da wannan addu'a, saboda haka sai muka ansa mishi, muka hore mishi iskar da ke gudu da al'amarin shi, in ya umurce ta ta je ta dawo. Ruha'an haythu asab, wannan iska tana bi da al'amarin shi mai sauki. Kun da yake iska ta kan yi guguwa, amma nan ba mai guguwa ta iska mai sauki, duk inda niyyan ta je kuma ta dawo mishi. Hakanan kuma Allah ya hore mishi shedannu kullu banna'in wa gawas, masu gini masu nutso cikin ruwa, suna ɗebo mishi lu'ulu'u da marjan da sauransu. Wa akharina muqarrarina fil asfad, da kuma wa'ansu aljannun na daban wa'anda yake ga sunan an sa musu anka, wato waɗansu ga su a ɗaure a cikin maruruwa. Sai Allah ya ce wannan kyautar mu ce, sai ka yi kyauta ga wanda kake so, ko kuma ka riƙe babu wani hisabi a kanka, kuma lalle haƙiƙa yana da kusantar daraja a wurinmu da kyawun makoma. To cikin masu tafsiri Ad-Dhahhak ne ce qawluhu wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, da Allah ya ce annabi Suleiman ya roƙon cewa Allah ya bashi mulkin da yake bai cancanta ga wani sai bayan shi. Fa innahu da'a yawma da'a wa lam yakun fi mulkihi ar-rihu wa kullu banna'in wa ghawwasin min ash-shayatin. A lokacin da annabi Suleiman yayi wannan addu'a a wannan yini, bai kasance a cikin mulkin shi akwai iska da kuma shedannun da suke mishi ko aljannun da suke mishi gini kuma suke mai nutso cikin ruwa ba. Fada'a rabbahu inda taubatihi, saboda haka sai ya roƙi Allah lokacin da ya tuba daga wannan abun da Allah ya hore shi da shi, wastaghfarahu, ya nemi Allah gafara, fa wahaballahu lahu ma sa'ala, saboda haka Allah sai ya bashi abin da ya tambaya. Fatamma mulkuhu, sai mulkin shi Suleiman ya cika. Wannan za a same shi a tafsirin Tabari. To ga wani hadisi kuma Bukhari ya rawaito shi, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu salla salatan faqal. Abu Huraira ya rawaito cewa Annabi alaihi salatu wassalam wato yayi wata sallah, sai ya ji ya ce inna shaytana a'rada li fashadda alayya liyaqta as-salata alayya, lalle shaytan ya gitta mun kuma ya tsananta a kaina domin ya yanke mun sallah. Fa amkana lillahi minhu, sai Allah ya bani iko akan shi. Fadha'atuhu, saboda haka sai na makure shi. Walaqad hamamt, kuma lalle nayi yunkuri an uthiqahu ila sariyatin hatta tusbihu fatanzuru ilayhi, nayi wani yunkurin cewa in daure shi zuwa ga wani ginshiki na masallaci har sai kun wayi gari kuna dubi zuwa gare shi. Fa zakartu qawla Sulaiman, amma sai na tuno da maganar Sulaiman alaihi salam, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wani lokacin da ya roki Allah cewa ya Allah ka bani wani mulki wanda ke bai dacewa da wani mutum bayana. Faradahu Allah khasi'an, saboda haka sai Allah ya mayar da shi, wato ya sake shi yana mai kaskanci. Wannan Bukhari ya rawaito shi. Wannan hadisin ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tuna addu'ar Annabi Suleiman cewa Allah ba zai hore ma wani mutum shedannu ba bayan Annabi Suleiman, sai ya sake shi. Allah ya mayar da wannan shedan walakantacce. Wannan ya nuna babu wani mutum da zai zo ya yi ikirarin wai shi Allah ya hore mai shedannu ko ruhanai, ya zo yana yaudarar mutane ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kada ya karya wannan addu'a ya saki wannan aljani. Kuma a cike ce fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ya bani karfi akan shi, wato ba da karfin shi bane. domin ibn ashur ya faɗa a cikin tafsirin shi at-tahrir wa tanwir, yace fasakhara Allahu an-naw' al-awwal li Sulaiman taskhiran khariqan lil-'ada ala wajhi al-mu'jizati, fa huwa musakharun lahu fi al-umur ar-ruhaniyya wat-tasarrufat al-khafiyya wa laysa min sha'ni jinsihim ijadu as-sina'at al-mutqana kal-bina'i. yace wannan horewar da Allah ya mishi horewa ta nau'i ta farko ya ma Suleiman, koko nau'i na farkon horewar da Allah ya wa Suleiman shine horewan wani abu wanda yake keta al'ada akan fuskan wata mu'jiza. Domin ko
Allah ya hore mishi lahu, Allah ya hore ma Suleiman wani al'amuran ruhi da kuma iya juye-juyen abubuwa ɓoye, abin da ya kasance ba sha'anin wa'annan abubuwa ba ne su iya wannan sana'a wadda yake ingantacciya kamar gini. Wato ba aikin aljannu ba ne suna gine-gine suna yin sana'a, amma cikin horewar da Allah ya wa annabi Suleiman shine sa aljani ya iya yin wa'annan ayyuka. Koko tsuntsu ya dinga yawo yana neman siyasar duniya, koko tururuwa ta yinka maganar da yake dan adam zai ji. To irin wayannan abubuwa, koko iska ta yinka yawo da umarnin mutum wanda yake abu ne wanda yake ya keta al'ada. Saboda haka sai Allah ya ba wayannan abubuwa cikin nau'in mu'jiza aka canja musu ɗabi'arsu. Yace wa sakhara an-naw' ath-thani, kuma nau'i na uku lahu تسخير الإذلال والمغلوبية لعظم سلطانه shine wato Allah ya hore mishi da sauƙaƙe mishi ko ƙasƙantar da ko samun galaba domin girman Allah, kuma da jefa tsoron shi a cikin zukatan al'umma har suka kasance mutane fakanu ya tuna tawon lindiwa'i ta hati sultanihi. Saboda haka mutane da kansu sukan zo su shiga ƙarƙashin wato mulkin shi, kama fa'alat Bilqis, kamar yadda Bilqis ta aikata. To kun ga kenan abubuwa biyu suka taru a cikin wannan horewa su kansu aljannun suna yin abin da ba aikin su bane. Shi yasa gashi nan yanzu ba za ka je a duniya ka ce ga wani gari aljannu sun gina shi suna zaune a ciki ba sa wannan gine-gine, ba sa da wannan karfin yin wani abu. Saboda haka dan an yi a Suleiman ba wai shine kuma kowane shaidani ya tashi sai ya ce gashi nan ya ga aljini yayi kaza yayi kaza yayi kaza. A cikin kuma suratul naml Allah ya nuna mana wa hushira li sulaymana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuz'un. Sai kuma aka tara wa Suleiman, annabi Suleiman, rundunonin shi na aljannu da mutane da tsuntsaye, fahum yuz'un, ga sunan ana gargada su. Qala Sudi, wa cikin malamai masu tafsiri yace yuz'una, ana yuz'un yani yusaquna, ga sunan ana gargada su. Wato ana gargada su, ba ma Suleiman ke gargada su ba, Allah ne ke gargada su, wayannan shedannu da wayannan tsuntsaye. Wa hushira li Suleiman, aka tattara wa Suleiman wannan rundunonin shi na aljannu da mutane da tsuntsaye, da su yake yaki. Manzo Allah alaihi salatu wassalam duk yakin da yayi, duk gazuwa da yayi wajen 27, Allah bai tattara mishi aljannu su yaki tare da shi ba. Duk yakin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi gazuwa wajen 27, a yakin shi bai yaki aljannu kafirai ba. Ashe wannan ya nuna kenan in ana maganan madda wato jiki banda aljannu ciki, su aljannu sai dai kawai a yi magana kalma ta neman tsarin Allah daga gare su. Allah ne ke kare mutum daga gare su, amma su da jikinsu ba su iya aikata komai. Da ko suna gine-gine suna aikace-aikace, to da Annabi alaihi salatu wasalam kamar yadda aka hore wa Suleiman aljannu suna yaƙi da shi, da an hore mishi aljannu sun yaƙi da shi. Da kuma an umarce shi ya yaƙi wayannan kafiran aljannu wayanda mutane ke ikirarin yanzu su suke da ƙarfi, suke da yin abin da suke yi. Kuma Allah ya nuna mana Annabi Suleiman ba shi ne yake tsare wayannan aljannu ba, Allah ne ke tsare mishi. Domin a suratul anbiya zamu ga inda Allah ya ce wa minash shayatin man yaghusuna lahu ya'maluna 'amalan duna dhalik wa kunna lahum hafizin. Kuma daga cikin shaytanu akwai wanda suke nutso, suna mishi nutso, kuma suna yin wani aiki wanda ba aikin nutso ba, wato suna mai gine-gine. Wa kunna lahum hafizin, kuma mu muka kasance masu tsare su. Ba Annabi Suleiman ke tsare su, Allah ke tsare su. Kuma suratul saba Allah ya ce wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbih. Daga cikin aljannu akwai wanda yake aiki a gaban Suleiman bi idni rabbih, amma da izinin ubangijin shi. Wa man yazghi minhum, duk wanda zai karkata daga cikin su, an amrina, daga al'amarin mu, nuziquhu min azabis sa'ir, za mu dandana mishi azaba ta wuta. Ashe nan ma Allah ya nuna shi Allah ke umarnin wayannan aljannu su yi ma Suleiman aiki, kuma Allah ke tsare su daga karkacewarsu da shaidancinsu. To yawa ne zai ce shaidannu Allah ya hore mishi? Saboda haka dai shaidannu ba su da wani ƙarfi akan mutane sai ga wanda suke jibintansu, suke musu da'a, suke yin shirki da su. Allah ya gaya mana a suratul Nahl, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, cewa shaidan fa bai da wani ƙarfi
akan waɗanda suke imani kuma suna dogara akan ubangijinsu. Ashe ma imanin mutum kawai da tawakkalin shi akan Allah zai sa shaidan bai da wani karfi akan shi. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Shi fa an san karfin shaidan akan waɗanda suke jibintan shi shaidan, wayanda kuma suka kasance da shi mushrikun suna shirki da shaidan, su ba shi karfi da bai da shi kuma su yi kabin da'an abin da yake musu waswasi. A surat Ibrahim Allah ya nuna mana ranar tashin kiyama shaidan da kanki zai zo a gaban mutane hudu ba. Me Allah ya ce wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, lokacin da za a yanke al'amari sai shaidan ya ce inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, lalle Allah ya muku alkawalin gaskiya wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni ma na muku alkawali amma na saba muku. Wa ma kana li alaykum min sultan, bai kasance ina da wani karfi akan ku ba illa an da'awtukum fastajabtum li, sai kawai kiran ku ne kuka an samu. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, ku zargi kanuwanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ni ban kasance mai ceton ku ba yau, kuma ba ku kasance masu ceto na ba a gaban Allah. Inni kafartu bima ashartumuni min qabl, kuma ni yau na kafirta da abin da duka yi shirki tare da ni gabanin wannan. Wato shirki ku bani karfin cewa ina iya wani abu banda kawai in kira ku. Shi Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim, to azalimai suna da azaba mai radadi. To wannan maganganun da ake faɗa na cikin Qur'ani dukkan su bayyanannun maganganu ne wanda yake ba su buƙatan wani ta'awili. A cikin suratul Hijr Allah ke cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin, lalle bayina baka da wani karfi a kansu sai dai wanda shi ya bi ka daga mutane wanda suke batattu. Ashe shedan bai da karfi akan mutum, in kaga mutum shedan ya samu galaba akan shi to shi ya bi shi da kanshi. To su wayannan karfin da yake da su akan wanda suka bi shi wani irin karfi ne, ba karfin azaba ba ko karfin danne su ko karfin wani abu ba wani abu ne. Allah ya gaya mana a suratul an'am wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shar al-jinni qad istakthartum min al-ins, a ranar da Allah zai tada shedannu da aljannu da kuma masu bin su, masu ba su karfin da ba su da shi, masu bauta musu, masu musu yanka, masu musu abubuwan da yake an hana. To ran da za ta da su sai Allah ce ya ma'ashar aljin, ya ku jama'ar aljannu qad istakthartum min al-ins, lalle kun yawaita daga batar da mutane. Wa qala awliya'uhum min al-ins, su wa'annan da suka jibinci aljannu daga mutane ranar tashin kiyama mai za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya ubangiji wani sashen mu ya ji daɗi da sashen aljannu. Wa balagna ajalna alladhi ajjalta lana, ko mun yanzu gashi yanzu mun iso ga ajalin nan da ka sa shi ajali gare mu. Sai Allah ya ce musu qalan naru mathwaakum khalidina fiha, to lalle fa wuta ta zama kuma makomakku kuna masu dawama a cikin ta illa masha Allah, sai dai abinda ubangijin ku ya so. Inna rabbaka hakimun alim, lalle ubangijin ya kasance mai hikima ko mai ilimi. Sai kuma Allah ya muna bayani wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun, haka nan dai muke jibintan wani sashen azzalimai da sashen su bima kanu yaksubun, da suka kasance suna domin abinda suka kasance suna aikatawa. Da Allah ya ce nuwalli ba'd adh-dhalimin, wato sukan zama auliya su ji daɗin juna su. Saboda haka wanda ma bi shaidan, wai shaidan kuma ba wai zai azabta shi bane balle har kuma je fara neman zuwa wurin Allah, ba zai shi. Wato duk wanda ya bi shaidan sai ya kawata mishi al'amarin shi, ya kawata mishi rayuwar shi, ya kawata mishi abin da yake yi, ba wai ya azabta shi ba. Saboda haka an roito daga Ibn Abbas, Ahmad da Abu Dawud da sauransu sun roito hadith. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أحدنا يجد في نفسه يعرض بالشيء لأن يكون حممة أحب إليه من أن يتكلم به. wani mutum ne ya zo ma annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya manzon Allah, ya Rasulallah, wato zai ce ya manzon Allah, lalle ɗaya daga cikin mu zai samu a cikin ran shi, wato a gitta mishi wani abu da ya kasance gawayi ya fi abu wanda ya fi so zuwa gare shi da ya ce ya yi magana da wannan abu. Faƙal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wato Allah ya fi girma so uku. Sai ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa, na gode Allah da ya mayar da kaidin shedan zuwa ga waswasi kawai. Saboda ka duk wanda ya ce shedan na iya yin wani abu banda waswasa, to ya karyata Qur'ani kuma ya karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kafirci ne. Wannan hadisi Shu'aib al-Arnaut
ya ce isnadi sahih ala shart sahihain, isnadin shi yana da inganci, kuma abin da inganta shi Qur'ani. Domin me? Qur'ani ya nuna mana abin da zamu nemi tsarin Allah daga gare shi shine wannan alwaswasa, shine wannan waswasi. Ba zai yi a ce shedan ya danne mutum, ya makure mutum, ya kashe mutum, sannan ka zo neman tsarin Allah daga shedan sai ka ce Allah wai sai ka ce kawai Allah ina roƙon ka tsare ni daga waswasi ba. Wannan hankali ba zai ɗauka ba, kuma shari'a ba ta nuna haka ba. To kullum wanda suke ba shedan wani ƙarfi ko su sawwara shi da wani sura na ƙudura, kullum suna dogara ne akan shubuhohi da mugun ta'awili na wasu ayoyin Qur'ani ko hadisan da yake basu inganta ba, ko kuma suka saba ma nassin Qur'ani. Shi wannan alqur'ani kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin surah Ali Imran, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat, lalle fa Allah shine wanda ya saukar akan ka ayoyi muhkamat wanda suke bayyana kunna ummul kitabi, sune mafi yawan littafi, wa ukharu mutashabihat, wa'ansu kuma ayoyin na daban mutashabihat akwai shubuha cikin su, suna kama da juna. Fa man ladina fi qulubihim zaygun, amma wayanda suka kasance suna da karkata a zukatan su, yattabi'una ma tashabaha min ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili, zai kaga suna bin abunda yake da shubuha a ciki, suna neman wani fitina kuma suna neman ta'awilin shi. wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, amma ba wanda ya san ta'wilin shi sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, amma wanda Allah wato ya ba su tabbata a cikin ilimi, me suke cewa amanna bihi kullum min indi rabbina, muna imani da shi duka daga wurin ubangijinmu yake. wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba mai iya tuna wannan abun sai masu Allah da ya ba hankali da basira. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا ubangiji mai Allah ka kakata dukatan mu bayan ka shiryar da mu, kuma ka ba mu daga wurinka wata rahama, domin kai kana mai yawan kyauta ne. Allah ya shiryar da mu. Abinda Allah ke so game da Qur'ani, mutum ya bi abin da yake bayyananne ba mai shubha ba, kuma bayyananne ne shine mafi yawan Qur'ani. Duk mutum ya bi Qur'ani zai nuga inda Allah yake cewa bai da karfi akan ku, bai da karfi akan ku, shedan bai da wani karfi, kawai kira yake yi. Saboda haka in ka je ka ga wani aya ka zo ka ɗauko ta ka murguɗa ta ka nuna shaidan na da ƙarfi domin shubha, to kaga kana da wani karkata a zuciyarka. Abin da ake so kullum mutum ya bi abin da ya fi inganta, ya fi bayyana. Akwai bambancin magana bayyananna da kuma magana wadda yake akwai kinaya a cikinta da kuma ta'awili. Misali ne bari a bada misali ga saki. Na bada wannan misali domin yawancin mata masu raunin hankali ko imani ake yaudara su da irin wannan maganar shedan da aljannu. Ba za ka ga wani dattijo magidaci ya zo ana kwantar da shi ana cire mishi wai aljannu, ba za ka gani ba, sai dai ka ga mata ko ka ga yara, domin ana kula da raunin hankalinsu. Misali, in mutum ya ce wa matar shi anti talik, ke sakakkiya ce ko ku na sake ki, to wannan magana ce bayyananna, ya sake ta saki daya. Amma mutum ya ce ma matar shi koma gidanku, to wannan magana a dunkule take, tana bukatan bayani. Me kake nufi koma gidanku? Kana nufin ka sake ta ne, ko kana nufin je ki huta a gidanku? To yawancin masu cewa shedan yana da wani karfi ko yana iya yin wani abu, irin wannan magana dunkulallen magana suke bi, ba magana sariha bayyananna ba. Shi kuma Qur'ani a maganar shi bayyananna kamar anti talib, wato wanda yake ana fahimtar ta kai tsaye, shine ce shedan bai da wani karfi akan mutane. To amma an zo maka da wata aya, allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi takhabbathu ash-shaytanu min al-mas yatakhabbatu shi inni masaniya shaytanu bi nasbin wa azab. Irin wayannan ayoyi duka in ka duba tafsirin su zaka ga duk majazi ne, ba kuma hakika bane. To sai su bar wayannan muhkamat ingantattun ayoyi su je su rike mutashabihat domin fitina, me su tsoratar da mutane, a zo su ce su yi ma mutane ruqya, su nuna mutane ga yanda za su yi musu magani. To menene maganin waɗannan shaidannun mutane da aljannu da ke tsoratar da mutane wani Allah? Na farko dai mutum ya imanin cewa babu wani mahaluki, mutum ko aljani, da zai iya maka kaidi. Fa in kana lakum kaidun fakidun, sai ka imanin cewa ba mu iya maka kaidi. Na biyu, aljannu ba su iya ɗauke mutum ko su danne shi ko su tilasta shi ya yi wani abu. In kai wani abu na asha ko na wani abu, to kai ne da kanka ka yadda ka bi wasu. Sannan cikin addu'o'in da ake yi na kare mutum daga sharrin shaidan da masu waswasi, Allah ya bayyana su a cikin alkur'ani shi mai girma, kamar yadda Allah ya gaya mana
imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu samiun alim. In ka samu wata fizga daga shaitan to kai ce a'udhu billahi minash shaitani, wato kai ka nemi tsari daga Allah, kalma ce kai a'udhu billahi minash shaitani. Na biyu kuma an ruwaito daga Abi Sa'id mece. Sannan kuma abu na biyu wanda yake yana da muhimmanci in mutum na neman tsari daga aljannu da shedannu masu waswasi a zukatan mutane, abinda aka rawaito daga Abi Sa'idin قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الجان وعين الإنسان. cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari daga aljannu daga kuma kambun baka, hatta nazalat almu'awwidhatan falamma nazalata akhadha bihima wa taraka ma siwahuma, har sai da Allah ya saukar da mu'awwidhatan wato qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Lokacin da suka sauko sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya rike su biyu kuma ya bar duk wata addu'a bancin su biyu. Ashe wadda sunna da yake tabbatacciya shine in ana neman tsarin daga waswasin aljannu da shedannu da kuma kaidin su, in ana neman tsari sai a koma ga qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas. An rawaito daga Uqba bin Amir amarani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqra bil mu'awwidhat dubara kulli salatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce ni da in karanta wayannan surori qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas bayan kowace sallah. Ashe wurin karanta su mutum ya kara sallah, in sallan magriba ne ya so uku, in sallan asuba ne ya so uku, kuma sauran sallolin ya so ɗaya. To wanda yake neman tsarin Allah da wayannan surori sun ishe shi daga dukkan wani sharri da kaidin shaitan da shaitannu. Ba ka bukatan wai ka je wani malami ya maka addu'a ko ruqya. Kai masu neman yin ruqya masu suna cikin mutanen da za a tsayar da su ran tashin kiyama a musu hisabi. Saboda haka mutum ya imani da maganar Allah, ya imani da Qur'ani cewa na tsare shi, ya karanta wayannan surori, yayi a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ishe shi. Saboda haka mutum ya imani, ya tawakkali akan Allah, ya nemi tsarin Allah da wayannan abinda Qur'ani ya bayani ya ishe shi. Baya bukatan wayansu addu'o'i na bid'o'i da wayansu surkulle da wayansu abubuwa game da shedan da shedannu ko maganar sihiri. Wannan ita ce aqida ingantacciya, kuma ita ce hanya wadda yake ta tabbata da Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu gaba ɗaya kuma ya kare mu da duk kaidin shedannu. Wannan shine tabbata a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce hanya madaidaiciya wadda ke ta tabbata a ƙaidance, kuma muna roƙon Allah ya kare mu daga dukkan kaidin masu kaidi da kaidin shedannu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.